Dagwani. Kas ka dina maka dadi dai. Damam. Ya ka gadi. Ai maka sai. Ana can na ta gudu na sun ke takrin nan na kwashi takrin nan na zuwa. Ta ce buri she ko ba damam labari. Ka sai ni abin da ya faru. Ai burtuna ka me ka sai ka sai. Me ya ka sai ka sai. A cici ya doki ruwa. Ai wurci ruwa. Ai maka sai. Shi oga. Kina nan me wani haƙa kyauya a namiji kalkande. Me kuma tuce nan? Shi a ce mishi yayi. Mun shayi ba mu ci ba. Haushi ya lalace mun zuciya. Kai ma kaje kai kaje abin. Kaje akwai dadi. Ya duri wa hunka. Na kaji dole. A gari kwa kiyaji ka. Sana ji. Alaji zanin dododo. Ya ci san madaka san hanyi. A Alhaji Adam Waleru ya ci san madaka san hanyi. To. Kai Mallam Saidu tsohon gwamna ma ya ci ya san madaka sa. Me zai hana yi? Habba. Wane ne ce bi bayan wannan mutane? Wallahi suna. Wallahi suna na faɗa ma ni ce ma baba Adamu Aliyu Alhaji Muhammadu Adamu Aliyu irin taimakon da yawa matasa kasar ga wallahi da tsakanin mu da shi sai dai shi mai tai mai godiya ina mai suguni ina jin ka ba nan ta ce baka ta shiga cin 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 giri annan murna wallahi ka ta na zagaya ko ina ka zo ina zagaye ta ci mu tai wallahi da gwaji.